Wa na gagara ganin tafiyoyin abinci na ko dan wanne bai karbe ni bane dan wanne bai karbe ni ba Allah kawo min wani gara ko kuma dan yawu ko kuma dan bugan biyar ne da zai buga min yamin ko jiyo ne ko dan wani abu na dan ji dadi Allah godiya nake Allah ka hada ni da mai girki. Assalamu alaikum. Amma alaikum assalam. Ya gari da wa wallahi alhamdulillah ya kowa lafiya yau ba kwashe nake na sani a cikin ka ga da confidence an yau da nauyi na nake ka ga su ka da su na gan su to yau na zo ne ba wai na zo sai abincin 200 bane ko abincin 300 na sani ina so kai min hadi hadin na ci na tabbata na ci dan wallahi in na ci abincin na hadin da zaka mun ko kashin sa ba zan ba saboda abincin ci mai tsada kaga ba limi kon je ya kashe shi ko kuwa ina so ne kamar hadin 300 to ba damuwa hada mu kai kudi maganin wulakanci ka ce ci mun bai karfe yaudara ta ka a ba wallahi ba to ban wale da ka bayan ga kudi kana kallo ito ai kaga dan mabiya ta ne zuba mu abincin ba kudin ka a halin 3,500 zaka mun na ji to dan asara dai mu ba mahaukata bane idan kai mahaukaci ina ga dan yau in na ci abincin nan na tabbata na ci na koshi malam to ina ga gidan matan na manta ban ga ma ba to me ne karan je ka mu wani abu ban ji dadi ba me na ma in ka ci baka biya na ba nan fara dafiya sannan in hada ma kar ka bani da na ci na koshi kai a guri ai ba gudu zan ba amma gudu ne ai ka san da nake ka san da ba ta ka san da nake da ma ko ba damuwa a'a din da kaje ka nemi abbalinta to ka ganni ko kuma kaje gidan abba kudi wajen abba kudi ka ganni kana ci da wake a ina ci da wake zuba mun wake kaga dan ma kace an fito daga arewa kuma kace ba zan ci shinkafa da wake ba irin ku gida da ai an ba su option ne radde kalagan dubu guda 2,000 3,000 ni ina suka samu ma cokalin ku 3,500 dan girman Allah kai sauri in ba ka ba Qur'ani tafiya ka zan yi a'a ba kai kada bane mai abinci kilo shali nawa ne abincin nan 3,500 halin wannan abincin 3,500 da zahiri kai kace an faɗa ma fa to ai na wallahi ko gono zai Qur'ani ba za ka ban wannan abincin a 3,500 ba na ji daɗi na gode wa Allah ya kawo mana yan sanda nan layin na gode Allah kai mun renin wayo zan kira officer ina ba akwai sanda garin nan da zahiri ana ba ina ba ai Allah ya baka hakuri na sai haka kai hakuri na sai haka bon amma na jama Allah ya saka tabbata ya tabi ka bon wannan jama Allah ya saka tabbata ya nabi ka bai je buka da ka kamar ya wannan kudin na samu ba wai ba mai jabe na buga ba bit na ja nai ba Allah kadai san mene na samu wannan kudin to ka hada kai ne da dan buga kowa a yi mana harkar trending ne harkar viral to shikenan in kana so kai trending wannan shirme ne na tafiya ake na viral na ji dalla abincin nan da an cuce ni tunda ka biya je ka dan hajiya wallahi kiwo yaran ki fada billahi allazi Allah ya sa har da na dan wannan ma na ce ba zan dawo da yi ba wallahi a ce abinci gaba daya